waya na ce an gaya mun ka ba da approval za a je a rushe gidana da gaske ne da gini na kenan ya ce a'a ya ce a'a ba haka bane na ce da Allah in haka ne ka ba ni dama in rushe da kaina da ka rushe min ka karya min mutunci na amma duk da haka ya je ya rushe amma da aka yi magana da duk wannan tura zai ce ai hakuri na ga mutala ce to kai hakuri wannan ba a daidai ba amma dai Allah yadda za a dauki mataki to na hakura wannan hujjojin da ya bayar da kuma wayanda suka zo suka yi me ka in kukkulla abubuwan dan ban sani ma ko kila a cikin mawakan ne aka yi wannan saboda wannan karan na gaya maka ina gaya maka wai ka nuna me aka ka duba yanayin namu yanzu mawaki na takara amma mawaka suna sare shi dan fim yana takara yan fim suna sare shi yanzu kana da cewa kamar ko wannan rusa gidan naka da ake yada jita-jita kamar cikin mawaka ne kenan wasu suke cewa Ganduje zai rushe ma gida to ai yanzu abun ma ya bar me aka ya bar kan zargi tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaka tunda akwai mawaka guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili ai me aka ce baka san guda nawa ne da ni ba kuma ban san nawa ne da ni ba ka gane dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san me aka ce bai san na bane ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana bane amma dai idan ka duba a ce mawaki ne zai bada liket ko kuma yake neman liket ina ne kadarar rana take mu je mu ce mu Ganduje rusa wannan mawakin kuma da inda me aka ce yanzu idan na koma na ce zan yi dan takarar gwamna shi baya nan ka gane to amma dai ni abin da ke dubawa ne wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta kan shi ke sara da kan shi to kai me kai musu shi nake nima me yake nake neman ayat tambaya na wannan abin ni abin da yake bani tsoro ba wai a kaina ba akan yan baya dan ni duk wanda suke maganar haka sai da ikon Allah kuma amma ni a gaba nake suna baya kuma gaban da nisa tunda har sun san nayi wannan nayi kokari na mallaki wannan kadarorin to ko da sun ga wasu kadarorin ba su ga wasu ba kuma haka Allah yayi kuma haka Allah ya tsara to saboda haka ni tsoro na ga yan baya kada su yi kofin da wa'annan abin da suke yi ina ma zargin cewa kamar akwai wata waka da ka fito da ita kai wa shi gwamnan Kano bayan da kuka fara samun takaddama ba a sanya ka a wato kwamiti na yakin neman zaben shugaba ba ake cewa kamar ka yi masa waka har ka faɗi wasu kalamai haka shin wace waka ce ka ci mutuncin Ganduje ni ban sani ba wallahi wannan dai kai ka faɗa ni dai na yi waka APC ce a saman PDP lalle sai Kashim sai Ahmadu Bola ba su ba wannan waka ce na yi amma ka san duk lokacin da za ka yi waka siyasa ni na gaya maka ba yana mai ta ba waka ta akwai maganganu wasu kalmomi da zan iya fito da su wanda wani ba zai fahimci abin da nake nufi ba to kawai sai ya dauki wata kalma sai ya dora a kan shi to wanda ya dora wannan ba za ka hana shi don ba ka dakatar da shi ba saboda shi zuciya ta yadda wannan abin da wani a ce ko da wani a ce amma ni ba wallahi ba wani abu da na ta taɓa gwamna ko wani abu babu ai abin ya wuce wannan ai problem din wanda ma yake jikin gwamna idan zai taɓa ni mantawa yake yi ni da gwamna mu ne a sama da ni da gwamna ɗin nan idan ka ni ne nan ni ne in ka miƙar da Ganduje ni nake kai tsawon shi saboda duk abin da aka taɓa Ganduje ni nake sa hannu in kare ko nake sa kaina in kare ko jikina saboda ka to duk wanda yake tsikari na ta ƙasa ko zai tsikare ni to idan fa zan yi wudul ya san wanda zan daka kaga na me kenan ba na ce ni yanzu ni da mai girma gwamna a jihar Kano duk wannan dabbar da aka taho mu ne a sama idan an taba Ganduje ni zan fito in yi feleke in tsagargale in tare saboda haka ni ne tsawona ya kai inda yake wanda duk wanda zai jiho wani abu zan bude kirjina wanda zai taba zan bada bayana saboda haka to wanda yake kasan wanda yake can kasa yake dukan kafata to ko dai in ya sare min kafata ina fadi kaga masu jifan Ganduje sun samu dama kenan ko kuma masu kawo sara ko kuma idan yana tsikari na ina watsal to ya san in ina watsal ya san wanda yake tabawa ba ni ke tabawa saboda garin watsal ban san kuma ta inda zan yi buge-buge ba ila to kaga ina ganin masu duk wani mai kaunar Ganduje ya kamata ma kada ya ce zai